dan gwanina ruwan sama mai ciyar da gona zaura kayi rana ka tallafi ni da yan uwana ka zama zakaran gwajin dafina kwaje na ku dau gwanina zauren mu yayi suna kai da aiki ka wuni da shi ka kwana manufarka ka kyautata wa kowa don har zuciya kai ka so kanawa yayin da kake asaita kowa a kori maye da yake matsawa kowa da sha da saidawa masu rikitarwa shaye-shaye kace na kashe kwakwalwa matasa su kula suna da baiwa ka ba su horon sana'a da kyautatawa zaura gwani gafa jajirtacce nan ku gani dauki zaki kyale lagwani ka shaye-shaye kai hani ai zaura ne yanzu lokacin ka ne sabo na ado tati ne ya ce na zo na zayyane kai gaba dai kai tafi dai za mu mu kauye da gida kanawa duka mun ga fa'ida matasa duk ku bar fada ku bar suka da dan murda ina jiji sani na yaba baban kowa na zaura ne baba ya wala ga furo tukun sultan shi ma furo tukun ne ado tati na dala ne na zaura mai gidanmu ne gamiya ta yi kyau da cefa ne mai siyasa gangariyar mu ne gaya kunan sha na ina yabon gwani habibu dukawa ma kasan da ni political director ado na samu labari a je da ni na ga fiye shi ma na zaura ne hizibullahi idan su tsoka ne garkuwa na kwarai ma na zaura ne SK na nidi ya zo ka ja muje Muhammadu garkuwanmu ne Abba Sa'idu nashi ne Medala na tati naka ne to zaura ba gashin yadawa ba zaura bai kaman ni da rago ba kuma zaura ba gaba dai da gaba ba shi mafitar Kano a kullum ya ka duba za ka yi gwamna ko magauta ba su so ba ka raba tallafin sana'a ga matasa kuma ka samar da ayyukan yi ga matasa ka ki jinin a rayuwa ai mana nisa fatan ci gaban mu kai nan ka dosa in kai gwamna gaskiya za mu ji daɗi nasarorin jihar mu sai sun daɗa faɗi an kulle mu kai kaɗai ke da mabuɗi aikin boye kai kake baka kauɗe zaura ba kamar kai a gani na duk wani ɗan Kano kana yi masa rana shi yasa cikin ƙasa ka daɗa suna kuma za ka yi gwamna da mutuncin manzona in ma za ku yi ba za ku yi kamar sa ba kuma in ka galo da yi a dan dole kake tuno duma ai tafiya ta gaske falke yau ba wajen zama kula da marayu na ga foundation na ta hidima rabbu ka kai uwa ga gindin murhu ta sha zama za ka ga yara har da manyan mu muna ta hidima mata maza ku yunkuro zaura zai zama zaɓi gwanin mutum da dai ya zarce gwanin wani zaura ɗan amana ne mai farin jini kai makiyan mu ku ta surutu mun ji mun gani ga daidai da al'umma kuma daidai da zamani Allah ne ya baka himma ya baka kwarjini mai lala ina kira maza ku ta
tasu bace. sai sun jira. Mu yan Kano muna madalla da ayyukanka, gwamnan Kano muna zaura ko rikarya. Taka ba irin tasu bace. Sai sun jira. Mu yan Kano muna madalla da ayyukanka, gwamnan Kano muna zaura ko rikarya. Ai taka ba irin tasu bace, ai sai sun jira. Mu yan Kano muna madalla da ayyukanka, gwamnan Kano muna zaura ko rikarya. Na fara zan kira Allah wanda ke iyawa, ya yarda in yi zaɓo ya tafi. Zaura ne. Abinda zan faɗa nasara ce take yanke, ilahu ƙara yi min laɗafi. Kai zane. Waƙar Ubangida na nagari in yaba mai a baitukan mu bacin zarafi. Zaura ne. Albarkacin ma'aikin Allah shugabana, kowa ya zo da aikin kirki shi ya koya. Taka ba irin tasu bace. Sai sun jira. Mu yan Kano muna madalla da ayyukanka, gwamnan Kano muna zaura ko rikarya. Mutan Kano salamu alaikum, gani ga ku gangaro ku buɗe kunne. Zaura ne. Na zo da baituka na musamman, babu shirme ku ga musu ɗan gidan malam ne. Wannan kai zane. Na ce a zaɓi zaura za a huta domin fashi na al'umma ne. Zaura ne. Ya san abin da kowa ke so, daga matasa har yara har da fannin mata har da manya. Taka ba irin tasu bace. Sai sun jira. Mu yan Kano muna madalla da ayyukanka, gwamnan Kano muna zaura ko rikarya. Kashe mugun kashi duk ku faɗa, daura kenan da lamarin sa baya wasa. Zaura ne. Mi godiyar abin da yake yi gun mutane, mun gane inda duk ya dosa. Wannan kai zane. Badan samar tabar mu ta dawo, mu Kanawa a ko ina mu je mu ci kasa. Zaura ne. Sannan yana abin bisa ilimi na kwarewa, a gunsa za a zo a yi kalla a yi koya. Taka ba irin tasu bace. Sai sun jira. Mu yan Kano muna madalla da ayyukanka, gwamnan Kano muna zaura ko rikarya. Ai zaure na da foundation ma, kuma ta gaske a nan yake gara ya mutane. Zaura ne. Ka koyi sana'a ga jari za ya baka, shi zaure ba ya so a yi zaune. Wannan kai zane. Shi so yake mu koma cana ko mu bita da ƙudurinsa shi mai kyau ne. Zaura ne. A kori duka harkar maye shaye-shaye, ya tabbatar muna da matasa masu kunya. Taka ba irin tasu bace. Sai sun jira. Mu yan Kano muna madalla da ayyukanka, gwamnan Kano muna zaura ko rikarya. Ka duba yanda yake ta ginin makarantu da kuɗinsa ba kuɗin gwamnati ba. Zaura ne. Sannan ginin masallatai ma zaura ke yi, ba ya yi don a gode masa ba. Wannan kai zane. Ya sai guri na yin makabartu don mutane, ba shi ya ce na shaida muku ba. Zaura ne. Aiki yake ta ba wa matasa don su rayu, a dole ne mi masa take babu ƙarya. Taka ba irin tasu bace. Sai sun jira. Mu yan Kano muna madalla da ayyukanka, gwamnan Kano muna zaura ko rikarya. Ga tallafin karatu a gida har ƙasashen waje, inda shi ya tura mutane. Zaura ne. Kishin ƙasa da kishi na jiha shi yake yi, komai kiyinsa ya san haka ne. Wannan kai zane. Wasu ya raba musu mota, wasu babur, wasu ko gida ya bayar a gini. Zaura ne. Diren da ya zamo gwamnanmu, ma ji daɗi an ɗora agushi gurbinsa haka ƙwarya. Taka ba irin tasu bace. Sai sun jira. Mu yan Kano muna madalla da ayyukanka, gwamnan Kano muna zaura ko rikarya. Da mai kama ake yin kota, banda bai bandalwa idan ana so a nitso. Zaura ne. Kaji ake sakawa a akurki, ba rago ba idan an saka shi za su matso. Wannan kai zane. Da gaskiya muke tafi zare, masu ƙarya ko za su ja shi ya za ya katso. Zaura ne. Mai ɗan kara da mai 'yar sanda, ku yi ta kanku a yanzu hannuwanmu da mashi ga taɓarya. Taka ba irin tasu bace. Sai sun jira. Mu yan Kano muna madalla da ayyukanka,
sake shuka ka yi sannu mu bangaren mu mun da sadashi zaure ne Allahu ne ya fi dauroci ba mutum ba akan idan awaki ya fito suna da zariya taka ba irin tasu bace mu yan Kano muna madalla da ayyukanka gwamnan Kano muna zaure kori karya Allah ka kare sharrin makiya da magauta har zaure ya zamo gwamnan zaure ne ka kare dukkan sharri na dare da na rana albarkacin shugaba gwamna kai zane ka yarda al'umma su ji sako duka birni har ma ya zagaya ƙauye zaure ne Esmilala ne ke wake duk bayanan da na zayyana cikin waƙar nan babu ƙarya taka ba irin tasu bace sai sun jira mu yan Kano muna madalla da ayyukanka gwamnan Kano muna zaure kori karya taka ba irin tasu bace sai sun jira mu yan Kano muna madalla da ayyukanka gwamnan Kano muna zaura kori ƙarya taka ba irin tasu bace sai sun jira mu